tambayar taka abokin aiki na Abdu Halilu ya tattauna da Farfesa Ado Muhammad na Jami'ar Abdulmumuni Jofo. An haifi shugaban jamhuriyar Nijar na farko Alhaji Jori Hammani ranar 6 ga watan 6 na shekara ta 1916 a garin Sudure cikin Nijar. Ya yi karatun shi na firamare a cikin Nijar kafin ya tafi shahararren makarantar nan ta tsibirin Gore na tekun Atlantic wanda yake cikin yankin ruwan ƙasar Senegal ta yanzu. A nan ya fito malamin makaranta inda ya dawo Nijar ya koya zuwa daga 1936 har zuwa 1938. Daga bakin 1938 sai aka zaɓe shi ya tai Faranshi inda ya koyar da Turawa da sauran mutane, ya koya musu harshen Hausa da harshen Zabarmanci ha zuwa shekara ta 1945 inda ya dawo Nijar. Kamar wace irin rawa za a ce Margayin ya taka a siyasa a matsayin shi na malamin makaranta a wancan lokaci? Daga bakin shekara ta 1945 zuwa shekara ta 1974 ya tsunduma cikin siyasa gadan-gadan inda suka kafa ƙungiyar siyasa ta PPNRDA, wato siyasa mai fafutuka ci gaban ƙasar Nijar. Daga 12 ga watan 5 na shekara ya shiga gwagwarmaya ta siyasa har Nijar ta zama jamhuriya ranar 18 ga watan 12 na shekara ta 1958, kuma sai ta samu abin da aka kira incinta daga mallakar France ranar 3 ga watan 8 na shekara ta 1960. Shugaba Alhaji Jori Hammani ne ya karanta sanarwar ba da wannan incin kai daga Faranshi. Ta wace hanya ce zama shugaba na farko na ƙasar ta jamhuriyar Nijar? Bayan an zaɓe shi ɗan majalisar dokoki ta Nijar, sai 'yan majalisa suka zaɓe shi shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar na farko ranar 8 ga watan 11 na shekara ta 1960, kuma ya yi shugabancin jamhuriyar Nijar ɗin daga wannan rana har zuwa 15 ga watan 4 na shekara ta 1974, inda sojoji na jamhuriya suka kifar da shi domin suna zargin shi da cin hanci da barin yunwa ta mamaye ƙasa da barin hari ya busar da ƙasa da rashin adalci ga 'yan ƙasa da rashin kula da makaranta. Bayan da aka gudanar da juyin mulki ga gwamnatin Margayi Jori Hammani, a ina ne aka tsare shi har lokacin da aka sako shi? Gidan wakahi na barikin soji na Zandar daga bakin 1974 zuwa 1980. Sa'annan suka maido ya mai inda suka yi mai rikon talala daga bakin 1980 har zuwa 1987, wato rasuwar sai kunce kafin su sake shi cikin wannan shekarar ta 1987 da Ali Shebe ya hau mulki sai ya sake shi. Kamar ya yi rashin lafiya ne ta dogon lokaci kafin ya mutu? Ya rasu ranar 23 ga watan 4 na shekarar 1989 a birnin Rabat na ƙasar Morocco. Ya tafi Morocco ne domin ya yi ma sarkin Morocco Hassan II godiya saboda kula da ya da iyalin shi yana gidan kaso da kula da ya da shi lokacin da yana gidan kaso. Don lokacin da ya to ya ce yana so ya yi abu biyu, yana so ya je ya yi ladama ga kabarin matarsa Aisha Jori wadda aka kashe da aka yi mai juyin mulki, kuma yana so ya je ya sarkin Maroc godiya. Ya yi wannan godiya yana arwalla sai rashin lahiya ta kama shi ya rasu. Ta ɓangaren iyali, me za a ce game da Margayi Jori Hammani? Alhaji Jori Hammani ya auri Aishatu Ahmadu wadda aka yi sani da Aisha Jori. Allah ya albarkace su da 'ya'ya 6, ciki akwai Ramatu Jori, akwai Abdullahi Jori, akwai Musa Jori,
wanda shi shehun malami ne na musulunci. Akwai Abdullahi Hamidu Juri, akwai Mummuni Juri, akwai Hadiza Juri, wadda ma ta taɓa zama ambasada ta Nijar a Morocco. To tambaya ta ƙarshe ta fito ne daga wurin Salihu Modibo